بسم الله الرحمن الرحيم غوديا دا يبو ماسو يوا cikin tawalu da kaskantar da kai sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ke fadi yana kwadaitarwa akan ciyar da wanda suke cikin yunwa da rashi da kuma halin anakai ubangiji tabaraka wa ta'ala yana fadi wai shin me ya hana mutum ya kutsa cikin hanyar gogwarmayar da zai kwato kansa gabarin afkawa cikin wato bala'i ranar sakamako ranar gobe kiyama kuma ya zauna lafiya a nan duniya wai shin me ya sanar da kai ya annabi Muhammad mecece wannan gogwarmaya hakanan kai mai jin tafsirin wannan aya wannan gogwarmaya ita ce yantar da wuyaye ka yantar da mutum da ke cikin bauta musamman wannan yanayi da ake ciki a dauke mutane kawai a sace su a dora wa mutane kudin da ba su taba jin irin wannan kudin ba balle ma su ganshi ko kuma ka yantar da ma wanda ke cikin bauta ka yantar da mutumin da yake cikin halin kanakai yana wayo Allah ina zai sa kansa ka yantar da wuyaye ko kuma ka ciyar wato ka ciyar a ranar yunwa ranar da mutane sun rasa za su sa kansu yunwa yunwa ba abinci ba abinci wa zaka ba wanda yake maraya wanda yake makusanci akwai zumunci tsakani ko kuma wanda ma ba kusancin ake ba ko kuma a wani miskini wanda yake damfara da ƙasa ba yi da komai in ya ba yi da tunanin menene ba yi da abin karyawa balle na rana balle dare wani ko bakin ruwan ma bai samu ya sha to Allah tabaraka wataala yake jan hankali yake kwadaitarwa ai kokarin yantarwa ai kokarin ciyarwa dangi na kusa ko na nesa a ciyar da miskini wanda ba yi da komai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki ba shi abokin tarayya ya yabi bayi masu ciyarwa da gaskiya da kuma tsarkin niyya Allah ya yabe su kuma Allah ya ce kuma suna ciyar da abinci duk tare da cewa su ma suna son abincin nan ko kuma wata fassara suna ciyarwa dan son Allah suna ba wa maraya da kuma wato miskini suna ba wa miskini sa'annan da maraya sannan wanda aka riba ci ɗan uwa musulmi mu ce al'umma ɗaya wacce take ba ta da wata matattara na cewa wannan gida ne na ajje yara marayu da za a ci da su wanda duk duniya an ci gaba har wata duniyar musulunci ma sun ci gaba mu sai dai yara su ta wato galantoyi akan titi kuma wani lokaci maganganun mu ba su da kyau akan su ba wanda yake tsaba akan sa talauci duk wanda aka ce inda za a ce ga talauci ga arziki ba wanda zai zabi talauci dan haka dole ne ai kokari a ciyar saboda Allah tabaraka wa ta'ala dan haka su suna fadi muna ci da ku ne dan neman yaddar Allah tabaraka wa ta'ala dan Allah ya karba mana subhanahu wa ta'ala ba ma nufin ku saka mana ko ku gode ba mun yi ne dan mu a gode mana ba dan haka kake gani dan uwa musulmi da zaka tafi aikin hajji ko umra ko wani lokaci sai ka ga wani mutumin da wata kila a kasar nan ba mai kudin sa amma ran da alhazai ke fita za ka shi da kansa yake raba ruwa yake bada abinci dan mai da kansa yake so yayi ba ma wai zai koma gefe bane kuma da zaka ji kudin sa yanzu bawan Allah nan da ake gani a duniya yana daga cikin manyan masu kuɗi wato wanda ya ce wa ƴaƴansa kowa ga abin da ya ishe shi duk zai ciyar da saura saboda Allah abin da yake so kawai su kai shi masallaci ya yi ibada ya ciyar to yanzu wani ma ba abin yake da shi ba amma tinkawansa da jin kansa da fi'ilinsa ya ishe shi ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
can waccan aya kafin nan yanzu cewa ba to ba godiya ko ku saka mana muke so ku yi mana ba muna tsoro ne wurin ubangijinmu ranan nan wato mai kamar daure fuska mai tsananin wahala to Allah tabaaraka wa ta'ala sai yayi musu sharrin wannan rana kuma ya sadar da su da ni'imomin aljanna da tufar wato takama ta alfarma Allah tabaaraka wa ta'ala ya ba su inda kuma shedawa lallai fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzansa ne yana fadi babu wata rana da gari ka waye face mala'iku bi na sauka dan yana addu'a yana cewa Allah din mai ciyarwa Allah ka ninka masa ninkin baninki ya Allah ɗayan kuma zai rika fadi ya Allah duk wanda ya kankamo yayi rowa ya hana to Allah ka jefa bala'i cikin dukiyar Allah ya ƙara tsira da aminci ga fiyayen talikai annabi Muhammad da alayansa masu girma da martaba da daraja da sahabbansa masu girman daraja da kuma wanda suka kyautata koyi da su har izura na sakamako Allah ya sa muna daga cikin su dan wa musulmi ga fassarar khutbar mu a yau da yaddar Allah tabaaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan wato take kamar haka wato larura ko wajibcin ciyar da wanda suke cikin wato halin yunwa da kuma yaye ko kuma da yaye masifa ga wanda ke cikin masifa da wato sanya ya dan numfasa Allah ya yi wannan al'amari musamman a wayannan kwanika waɗanda suke masu wahala kware masu tsanani Allah ya yi mana yan uwa musulmi masu girma mafi girman abinda ake yi wa mumini musulmi wasici da shi shine a ce ya ji tsoron Allah dan haka ku ji tsoron Allah bayin Allah ya ku shugabanni ya ku mawadata ya ku mawadata ya matsakaitan samu ya waɗanda suke da wato matsakaicin samu wai shin saboda Allah ba ku ganin masallatan ku ne sun cika da talakawa miskinai faqirai wanda suke cikin halin yunwa wai shin ba ku gani bane unguwanninku kasuwanninku makautanku kan hanyarku al'umma wacce take faqiriya talaka tana cikin wato yunwa me kuka yi da kuka gansu ko kuma me kuke nufin za ku yi nan gaba me kuka yi ku sani Allah zai yi tambaya tabaaraka wa ta'ala ya dukkan musulmi baki daya ku ji tsoron Allah ku ɗebe kewa ga wato waɗanda talakawa wanda suke cikin halin yunwa da halin kanakai suke cikin kunci domin Allah tabaaraka wa ta'ala ya umarce ku da haka a cikin alqur'ani Allah ya ce kuma ku ciyar saboda Allah kar ku jefa hannunku cikin halaka malamai sun fassara jefa hannu cikin halaka shine mutum ya kankamo ya rike hannu ya ce shi ba zai bayar ba ko kuma a ce ga aikin addini a jihadi ne a masallaci ne za a gina makaranta ce a ruwa za a bayar ko wani abu mutum ya kankame ya ki bayar wato mutum ya jefa hannunsa cikin wato halaka kuma ku sani ƴan uwa musulmi ba wato za ku samu matsayin wani matsayi a wurin Allah da ake ce masa matsayin birru matsayin wato mutanen kirki masu tsoron Allah sai kun ciyar da abin da kuke so na dukiya din nan Allah tabaaraka wa ta'ala yana faɗi kuma wallahi ba za ku samu wannan matsayi na mutanen kirki masu biyayya ba har sai kun ciyar da abin da ranku yake so na dukiya kuma abin da kuka ciyar na wani abu Allah tabaaraka wa ta'ala ya wato sani ubangiji tabaaraka wa ta'ala ya ce kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku sai ya fara nadama sai ya rika nadama yana cewa ya Allah idan ma dan jinkirta min a dan bani wani lokaci dan in samu
in yi sadaka in zamanto daga cikin mutanen kirki ashe ya san cewa rashin bayarwan da yayi wato ashe ya san abin da ya aikata ba aikin mutanen kirki bane to Allah tabaaraka wa ta'ala bai jinkirtawa wani rai koda wato minti ɗaya ne in dai ajalin yayi Allah tabaaraka wa ta'ala mai bada labari ne ga abin da wato bayi wato suke aikatawa ko babu shakka idan za a ciyar to a ciyar daga dukiya wacce take mai kyau wacce take ba kai ma sai da ka zamanto ba yadda zaka yi da ita ba ta ma gaje ka ka gaji da ita baka ma santa ba haka ba kuma kar akarkata zuwa waswasin shaydani ubangiji tabaaraka wa ta'ala yana fadi ya ku mu'minan bayi dauka ba da gaskiya da Allah da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ciyar daga daddadan abinda kuka yi tsururi kuka yi kasuwanci ku ciyar daga wato daddadan abinda kuka samu na dukiya ta aikin ku ko kasuwancin ku sayen ku da sayarwar ku kwangilar ku da kuma abinda muka fitar muku daga ƙasa na wato yabanni na shuke-shuke wanda ake wato gonakin ku kuke yi ku fitar kar ku nemi wato lalatacce rubabbe wanda ya lalace ku ce shi za ku ciyar ku bayar alhalin ku in an ce wato a ba ku irin wannan ku ba za ku karba ba sai ku rin tsaido ku sani lalle Allah tabaaraka wa ta'ala wato shine wadatan sarki wadataccen sarki kuma abin yabo tabaaraka wa ta'ala dan haka tufa tare tufakka ka mara sai yadda zaka yi da ta ka gaji abinci kace gutsatsari shi zaka bayar ana so ka ciyar daga abin da yake mai kyau dan me dan yantar da kanka gaba ga Allah ranar gobe kiyama Allah yantar da mu kar mutun ya karkata zuwa suwa shine shaytan Allah ya ce shaytan ne yake muku barazana da talauci in kun ciyar kuma yana umarta ku da alfasha ku rowa ku yi munanan abubuwa akwai mutumin da yana da dukiyar tana nan sai dai kawai ai almubazzaranci da ita a gida aki ai abun nan duk dukiyar da duk bukatar da ka biya wa kanka shauran to ka nema mana kaga wato ina zaka yi wa ka bawa wani alkhairi kai domin dan rike dukiya a kankame a kin alkhairi da ita Allah yakan jefa bala'i iri iri Allah madaukin sarki ya wato yayi mana ya kuma kawo mana sauki ina iyayenku ina iyayenku maza da mata ina iyayenku maza da mata talakawa ina kawanninku ina gwaggwanninku ina yafendojinku ina makautanku ina yayinku ina kannanku maza da mata ina suke mai yasa ba ku kulkun wato sanya hankali akan ku ga yadda kuka tallafa musu ku ba su ba ina suke irin wa'annan dan haka ubangiji tabaaraka wa ta'ala ya ce abinda kuka ciyar na alkhairi to ga iyaye da kuma dangi na zumunci dan shi dangi na zumunci shi wato ladan abinda za a bayar wato yana nan martaba martaba daki wato daki wani tunda ya fita bariki ba ruwan shi da kauye ba ruwan shi da dangi ko sun ci ko basu ci ba bal kuma shi mutumin kauye mai ma zaka bashi sabulu ne dan gishiri ne dan wani abu ne za a basu amma da zaka je gidan shi za ka ana almubazzaranci da abinci ko yana almubazzaranci da dukiya ko kuma shi kansa inda zaka tambaye shi ka ce an sa kuɗi kaza ya faɗi adadin sitirarsa ya faɗi adadin hularsa ko agogonsa ko rigunansa ko huluninsa sai ga ya gagara amma bai iya bayarwa ba saboda Allah tabaraka wa ta'ala yanwa musulmi dangi na zumunci yana da haƙƙi a cikin dukiyarka kuma ba sai dan haƙƙi ne da sai ka bayar dole ba wai sai ka ga dama bane Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ka ba wa dangin ka na kusa na zumunci haƙƙinsa da miskini kuma kar ka yi akar ayi almubazzaranci domin almubazzaranci sai sa al'ummu take cikin wannan bala'i muna almubazzaranci da yawa muna almubazzaranci
shi yasa muke cikin irin wannan bala'i muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya wato dauke mana ku dubi shauran kasashe yanzu duba koda aikin haji kaje koda umra kaje wani lokaci kaga lokacin bude baki baka bukatun ka sai wani in ka shiga cikin hara haka zaka gani mutun ne wanda kai da kamfanin ku da shugabannin ku da komai in an tara baku kai 1 bisa 10 abin da yake da shi ba amma shi zai zo ya baku me ya hada musulmin mu na Najeriya da ruwa kankamo da ruwa da rashin bayarwa sai dai alfahari shi yasa al'amuran namu suke mafi yawa galibi ga masu yin irin wannan sai kaga abubuwan babu albarka ko babu shakka Allah ya yabawa bayinsa waɗanda suka yadda cewa a cikin dukiyarsu akwai haƙƙin talakawa Allah ya ce kuma su ne a cikin su wanda suke bada haƙƙin nan sananne ga wanda ya roƙa da wanda ma bai roƙa ba suke wato bayarwa ɗan uwa musulmi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a yau zaka ga mutane suna tangadi akan hanya kamar sun bugu ba buguwa suka yi ba a raɗaɗin yunwa da talauci su suke sa ba za su ma iya tafiya sanfal ba don haka babu shakka sai an tashi an ga an yi taimako babu shakka gwamnati tana da babban kaso ko kuma kasan ma gaba ɗaya kusa a kanta yake dama gwamnati dole sai ta tashi sai ta san hanyoyin da ta yi ta wato kawo sauƙin rayuwa ga talakawa ba zai yi shugaba ka ganshi kamar ba ma shi irin ku bane sa'annan talakawansa ga irin yadda suke babu yadda za a yi shi yasa cikin musulunci wato an ce shugaban mutane shine mai musu dawainiya shine mai musu hidima shi yasa kwanukan da aka yi wa zamanin sayyidina Umar radiyallahu anhu aka gano shi can gefe an yi wannan ko kuma zamanin sayyidina Abubakar shi ma da ake raba abinci layi ya bi sai aka gano shi aka ce a wancan khalifa ne sai aka je aka zare aka zuba mishi nashi daban aka bashi sai ya ce ina sai ya ce wallahi ma ba zai ci ba sai cikin shi yana kugi sai ya ce ciki kai kugi ko kar kai kugi wallahi ba zan ci ba sai talakawa sun ci tukunna to amma mu yanzu abin ya zama to kamar kashin dankali ne babban shi ne yake kan ƙasa to shi yasa shugabanci yana da hatsari kuma kowa za a tambaye shi gaba ga Allah ranar gobe wato kiyama babu shakka wannan musiba muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya wato ɗauke mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar cikin wani hadisi cewa akwai tawayar imani ga mutumin da yake cin abinci ya kwana sa'annan maƙautansa ya san suna cin halin yunwa bal inda ma wato mutum kawai gundarin fassarar ne ba tare da an bi abinda malamai suka fassara ba in an bi gundarin karatun ne irin na 'yan malaman bana bakwai 'yan bani na iya wanda kawai ba san yadda ake fassarar ba to da sai ya cire mutum imani ba dan hadisin cewa yake ba mumini bane duk mutumin da ya kwana cikinsa cike da abinci makaucinsa yana cin halin yunwa malamai suka fassara a ni imaninsa ba mumini bane ai ba mumini ne mai cikakken imani ba yana da imani amma imaninsa yana da wato tawaya Allah ya tsare mu ko kun sani ƴan uwa musulmi annabi Muhammad fa a cikin hadisi wanda yake mai kyau hadisin Abu Huraira annabi fa yana addu'a kan Allah ya tsare shi da yunwa fa annabi Muhammad yana cewa Allah ina neman ka tsare ni daga barin yunwa domin ita yunwa ita ce mummunar abin da ake kwanciya da ita yunwa tana sa mutum ya zautu yunwa tana sa mutum hankalin mutum ya zamanto gashi nan yunwa ka sanya mugayen tunani yunwa ka sanya a shiga cikin bala'i da tashin hankali duk yunwa takan sa haka yace kuma ina nema ka tsare ni daga sharrin wato ha'inci domin ha'inci shine mummunan aboki Allah tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu cikin wani hadisi ya kai kafin wannan hadisi ya kai mai dagewa ka'in da na'in sai na je umra ya mai dagewa cewa sai ya je hajjin nafila dole cewa tilas sai ya je
irin umrar yayi din nan ta wannan lokaci ai kai baka je ba ai mu mun je ai kaza kaza ai ya ga irin ma inda na zauna ba ma sallar yake zuwa ba komai sai dai kawai dan burgewa kuma ya kama daki daki kaji ana cewa dala wurin dubu kaza ko kuma daki gida mai kaman daki kaji an ce dala dubu 10 wai mutun ya tafi da iyalinsa dala dubu 10 yau na wuce ɗan uwa musulmi amma wallahi kauyen su duk talakawa ne wallahi ba su da ruwan sha wallahi makarantar su babu bal sai shekara 2 uku bai je ba in kuma ya je fu haka zai wuce yana tsoron ma mutane su zo dan kasu ganshi ya mai irin wannan babu shakka ka gane ciyarwa na ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu cikin musulunci bayan aikin farilla daga cikin abinda salaf aikin salaf yana nuna wato haka an karbo daga jikan annabi Muhammad wato ibnu abi shayba ya karbo magana daga jikan annabi Muhammad Hussein Allah ya dade shi da mahaifinsa Allah kuma ya ƙara tsira da aminci ga annabi Muhammad ya ce wallahi da in ciyar da wato sa'i guda ɗaya muddinnabi hudu wato wani gida a cikin garin Madina ko kuma in rika ciyar da sa'i biyu muddinnabi takwas wato ga mutanen wani gida a cikin Madina ya fi mun in je in ta hajji bayan hajji bayan hajji to mu kaga dama akwai yanzu wannan wani sai ya faci bashi sai ce ai ni shekara ta 10 ban je ba eh shekara 10 baka je ba za ka je ka ga sakamakonka domin me danginka ƴan uwanka da suke cikin halin kana kai ya kai da su an tambayi Imamu Ahmad mutum ne yake so ya je ya tafi aikin hajjin nafila ko kuma kawai yana so ya tafi umra amma kuma fa yana da dangi talakawa sai ya ce ina ganin ya dakatar ya je ya ci da ƴan uwansa nan danginsa shine mafi lada wannan karantarwar addini kenan sai dai in yadda ake so kenan wani ma ya je yana ha maza duk yadda za a yi sai ya samu kudin da zai sa sai ya samu wato abin da zai abin da a ƙarshe ƴan uwa musulmi cikin wani hadisi hadithul qudsi cikin hadithul qudsi Allah madaukakin sarki yana faɗi ranar gobe kiyama ga mutanen da ba sa zuwa gaida mara lafiya ga mutanen da ba sa ciyarwa ga mutanen da ba sa shayarwa zai yi cewa irin wannan bawa na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba sai ce ta ina zan je in gaishe kai ne ubangijin talikai sai ce ashe baka san bawa na wani ya yi rashin lafiya ba baka je ka gaishe shi ba ashe da ka je gaishe shi da baka same ni a wurin ba amma ai da ka samu lada da ka samu lada da ka samu lada zai ce wani bawan na ne muka ci da ni amma baka ci da ni ba zai ce ya ubangiji ta ina zan ci da kai kai ne ubangijin talikai ka tsare ka barin ci sai ta ashe baka san wa bana bawa na wane ya ce ka ciyar da shi baka ciyar da shi ba da ka ciyar da shi da baka samu ladan hakan a wuri na ba sai ce wani na ce ka shayar da ni baka shayar da ni ba sai ya Allah ta ina zan shayar da kai kai ne ubangijin talikai sai ke cewa bawa na wane ya ce ka shayar da shi baka shayar da shi ba da ka shayar da shi da baka samu ladan auri na ba ƴan uwa musulmi to duk wanda yake hana ruwa a gidan shi za a zo ya ce aka kutub kutub ba mai ɗiban ruwa a gidan ya hana ɗiban ruwa ko ya hana mutum yana cikin da gaskiya halin kana kai ya hana to zai gamu da Allah ranar gobe kiyama sai ya amsa Allah zai ce kamar shine baka ciyar ba kamar shine baka shayar ba kamar shine baka gaishe shi ba wa in kana Allah ya tsaka gaban haka dan a nuna mana nauyin kula da ƴan uwa babu yadda za a yi al'umma tana da maudata sa'an nan talakawa su zamanto cikin bakin talauci na bala'i Allah ya yi mana wannan masifa shi yasa da muka zamanto irin wannan sai Allah ya sallada mana mu ya mu muke kashe kanmu muke zub da jinin mu motar da kake so ka je kai fariya da ita a garin ku ba kai saka je ba dan za su dauke ka gidan da kai wanda ba wanda yake da irinsa ba kai saka je gidan ba in ka je za su dauke ka amma da kana ciyarwa fa in ana ciyarwa in ana taimakawa da Allah ya dauke mana irin wa'annan abubuwa Allah ya yi mana masifa Allah ya yi mana bala'i Allah ya yi mana cutattaki Allah ya yi mana kunci Allah ya yi mana damuwa Allah ya yi mana talauci duk abin da yafi karfin mu Allah ya mana maganinsa bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana Allah ya rufa mana asiri
Allah ya sa mu cika da imani Allah ya sa mu yi da duniya lafiya ya Allah ka kawo mana dauki ya Allah Allah ka kawo bayi dauki Allah ka kebo bayinka ya Allah dan rahamarka ba dan halinmu ba Allah ka ba mu abinci Allah ka saukaka farashin kayan abinci da kayan biyan bukatu ya Allah azmina nan tafe Allah ka ciyar da bayinka Allah ka shayar da bayinka Allah ya kawo mana sauki Allah ya dauke mana waɗannan bala'o'i Allah ya sa mu shiga watan azumi lafiya Allah madaukin sarki ya taimake mu hasbunallahu wa ni'mal wakeel wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim